Best centralized exchange a 2023. A baya mun muku bayani akan me ake nufi da centralized exchanger. Shine wanda na ce muku shine wanda mutum duk abin da yake yi akwai wanda suna lura da wannan abin da yake yi, wanda in case ko da a ce wani ya cuce shi zai iya zuwa ya je ya musu complain. Kun gane? So irin wannan exchanger ɗin a 2023, sorry a 2024 ya kamata in sa, shine best exchanger. Shine akwai irin su Binance, akwai irin su Bitget, akwai irin su Bybit, sannan akwai irin su KuCoin. So so a space ɗin nan akwai abin da ya kamata a ce ku sani shine a wannan space ɗin ba a yarda da koma waye. Duk wanda ya zo ya gaya maka abu so sai ka ce ka sai ka je ka yi making your own research kafin ka investing ɗin kuɗin ko ka sa wannan kuɗin naka a ciki. So abin da zai faru yanda misali yanzu ni na zo na ce muku ga best exchangers da dama. So kai sai ka ɗauki wayan ka je ka yi bincike like me advantage na amfani da Binance, me disadvantage ɗin shi, sai ka yi comparing gaba. Ni duka ina amfani da shi. So kai sai ka je ka yi bincike based on your own. Duk wanda ya kwanta maka sai ka yi amfani da shi. But ni shawara zan ba ku duk wanda za ka yi trading da shi kar ya wuce wa'innan wanda na baka ga su nan kana gani guda huɗu. So sannan kuma akwai pros of centralized exchange, wato advantage na centralized exchange shine user friendly. Wato yana da matuƙar sauƙin fahimta in kai beginner ne a wannan space ɗin. So yana da matuƙar sauƙi, za ka iya fahimtar komai ba tare da ka sha wahala ba sosai. Sannan kuma akwai customer service, wato duk abin da ya same ka akwai customer care ɗin da za ka je ka musu bayani, ka je ka musu complain. Kun gane? That is the best advantage na amfani da centralized exchangers. Sannan kuma akwai fair to crypto, wato za ka iya amfani da normal currency ɗinka, naira ɗinka ka yi depositing a ciki. Unlike sauran exchangers na DeFi, ba za ka iya amfani da normal kuɗinka ba. Misali yanzu naira ka ce za ka yi depositing, dole ba zai yiwu ba, sai dai ka yi depositing ɗin wani coin, wani currency ɗin daban. So kun ga advantage na amfani da centralized exchangers shine muka ce user friendly, customer service and fair to crypto. Sannan kuma pros of decentralized exchange, wato amfani da DeFi exchangers, wanda shine wanda na gaya muku babu wanda ke lura da shi. Kai da wanda za ku yi trading iya ku ne kawai, babu wani mutumin tsakiya, wato ba wani dillali. Shine na farko muka ce anonymity, wato ba wanda zai san ko kai waye, ta yanda ba za a iya tracking ɗinka ba. Sannan kuma akwai global accessibility, wato duk inda ka je a duniya za ka iya accessing ɗin kuɗinka ko coin ɗinka da sauransu. Unlike yanzu misali centralized exchangers, akwai irin ƙasan da in ka je ƙila wannan ƙasan ba su yadda da wannan exchanger ba, exchanger ba za ta yi aiki a wannan ƙasan ba. Sannan kuma best advantage na amfani da DeFi apps shine yana da matuƙar wahala a hacking ɗin exchanger ɗinka ko a yi hacking ɗin wallet ɗinka. In dai ba kai ka je ka ba mutum wannan secret phrase ɗinka ba, so yana da matuƙar wahala a yi hacking ɗin wallet ɗinka. Sannan kuma abu na huɗu shine akwai low fees, wato gun transaction ɗinsu ba kamar centralized exchangers ba. Suna ɗaukan charges da yawa. So su DeFi apps suna da low charges. Sannan kuma and more trading options, wato akwai option da dama da za ka yi trading unlike centralized exchangers. So kun fahimci advantage na centralized exchanger, sannan kuma da advantage na amfani da decentralized exchanger. So like in our next video za mu shiga gradually tunda a cikin wannan course nan zan nuna muku gaba ɗaya yanda za ku yi amfani da centralized exchanger and sannan kuma da decentralized exchanger. So insha Allah on our next video zan muku video yanda za ku buɗe exchanger ku yi verifying da komai da komai. So sai mu haɗu a video na gaba.